Sunana Aisha Usman Adam. Na taka rawa guda biyu ne a cikin shirin Zarge. Na fito da suna Naja'atu da kuma Farida. Gaskiya role ɗin da na fito a Naja'atu shine ku burge ni saboda ni da mamana muna yin drama a cikin labarin, ban jin magananta. Ita kuma tana da zafi, kullum cikin duka, rankwashi, tafi ɗebo ruwa da sauransu. To abin ya sa ni nishaɗi. Kuma na ji daɗin gaskiya rol ɗin. Shi ɗaya rol ɗin na fito a 'yar jarida ne, ma ina aiki a gidan rediyo. Na fito ina da mijina yana bani matsaloli haka, yana kula mata da sauransu saboda mawaƙi ne. To kullum dai babu zaman lafiya a cikin gida. Sai masoyan mu ku je ku kalli Zarge. Kamar yadda kuka ji an ce Zarge wato mugun kulli, to Zargen da gaske ne, Zargen akai a cikin fim ɗin. Dan lamari ne a kulle, ba za ka taɓa ganewa ba sai ka kalla, kuma ku kalla za ku nishaɗi, za kuma ku fahimtu, za kuma ku samu ilimi a cikin labarin. To ina kira ga masoyanmu ku je Al-Taharif TV a YouTube channel ɗin ku je ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararra domin samun wannan shahararren shiri na mai suna Zarge da zaran mun ɗora. Zarge mugun kulli.